yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon Sa'adatu na taya ku murna. An yi aure na so da kauna, yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon Sa'adatu na taya ku murna. Bismillahi kaliki na sarkin da yayyo dare da rana, a ga zamin da nan fahimta zan wake sunna da shugabana, ma'ana sayyidul bariya al-mustafa da hadan amina, ya ilahi ka sanya wakar inna yau ta burge ikiwana. An yi aure na so da kauna, yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon Sa'adatu na taya ku murna. Ya ilahi kai wa salati ga shugaban da ya kau da ƙarya, alimin saka sasa abu da auliya masu ba da kaya, har masoya abin yabo na al-mustafa abban rukayya, sada ango kasa amarya kasa da ni da duk yan uwana. An yi aure na so da kauna, yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon Sa'adatu na taya ku murna. To anan zana daga murya na mika sako gurin masoya, ma'ana ango amarya dan soyayyar ku ce ta sanya, na tabo da yar sarraba ta tun daga keti na dauraniya, ni kiran da na yo gare ku babu kiyayya zama da juna. An yi aure na so da kauna, yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon Sa'adatu na taya ku murna. Yau da gobe nufi ga Allah ango a yau lokacin ku ya zo, ka'ida ce na sahi barka gare da sai kan zaman na gwarzo, na gano far'ar amarya tana ta murna gidanta ta zo, sai ku zauna zaman amana dan soyayyar ku ta yi rana. An yi aure na so da kauna, yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon Sa'adatu na taya ku murna. Nasara gurin duk masoya bai wuce dai a ce sun yi aure, tunda dai ni ina fahimta gurin masoya a gansu tare, ga ku farfajiyar masoya idan da dama ku dan yi tsere, bishiyar son ku ta yi rassa ku je ku zauna gura ya kauna. An yi aure na so da kauna, yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon Sa'adatu na taya ku murna. Ki amarya na yau kiran ki guri na ango ki yau biyayya, duk abin da ya ce ki yi mas kawai ki miƙe ki daura niyya, ko kalma a zaki furta gare shi daure ki dosa murya, in zai shigo gida ki tare shi da murmushi da kallo na kauna. An yi aure na so da kauna, yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon Sa'adatu na taya ku murna. Sai ki lallaba sahibin ki je ki zaunar da shi a ɗaki, ruwa ɗauko abinci ki je gaban sa ki aje girki, sai ki sanya ruwa a kofi ki dan matsa ki bashi a baki, haka din ayi duk salo ne na ƙara soyayya ga juna. An yi aure na so da kauna, yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon Sa'adatu na taya ku murna. Kana karki sake da tsafta a koda yaushe ya ganki fes-fes, ko cikin gida ko kwaɗaki ya gan sakin gyara sa fes-fes, ko girkin na kika yau mai idan ya ci ya ji miyar ki tsaf-tsaf, sai ta santi yana ta murna da godiya gurin kalikina. An yi aure na so da kauna, yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon Sa'adatu na taya ku murna. To anan wurin zana juya na waiwaya gun mijin amarya, baba Umar gani gare ka da laddadi gami da dosa murya, sanadiyar ku yau muka zo muna ta murna dukan masoya, sai ka rike sa'adatin ka rufan amana ku yi wa juna. An yi aure na so da kauna, yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon Sa'adatu na taya ku murna. Yanzu dai ta zaman na taka gurin ku ya ce ka babu shakka, kai niyya na sauke hakkin da rabbi ya dora a kanka, ma'ana kula da ce da shadda da lafiya duk yana gare ka, sai muhalli da sitirarta da ilimi da tausaya wa juna. An yi aure na so da kauna, yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon Sa'adatu na taya ku murna. Kar ku ɗau ziga ta mutane ko kawa ko kuwa aboki, babu mai ko sharamarin ku wallahi sai dai kawai da kiki, duk zigar da za a yi gare ku kawai ku miƙa wa rabbi sarki, shi ya yare da kura'i sunna ta shugaba ta haɗan amina. An yi aure na so da kauna, yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon
sa'adatu na ta ya ku murna. To anan zalimi ka sako na gaisuwa gurin masu girma, gani fadar ka ya imamu ya Allah ku ya kare girma. Bi ma'ana abba ga ango har ummin sa na kare girma. Hajiya gwaggwana ta murna da hajiya inda sun yi murna. An yi aure na so da kauna yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon sa'adatu na ta ya ku murna. Sai dangi na familin nan zan zana cikin nazarina, amfana yana ta murna har ummi na tana ta murna. Baba Haruna na ta murna kware musamman suna ta murna. Baba Usman yana ta murna da Baba Sanusi sun yi murna. An yi aure na so da kauna yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon sa'adatu na ta ya ku murna. Baba Safiyana na ta murna da Haruna suna ta murna. Ibrahim Aliyu Haidar Ayuba su ma suna ta murna. Sani sanya Kabiru Kebi Abubakar Yahaya da murna. Na kusar fili Usmanu ni ne na zo dan na nuna murna. An yi aure na so da kauna yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon sa'adatu na ta ya ku murna. Anti Maimuna Anti Ladi da Anti Zainu tana ta murna. Anti Murshid da Anti Marwiya Anti Barra'atu da murna. Anti Zainab Anti Amina da Anti Habiba na ta murna. Anti Asiya Basariya Anti Zubaidatu har da Nana. An yi aure na so da kauna yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon sa'adatu na ta ya ku murna. Sai abokan ango a wakar kamar su mai kudi jarumina, wadda Hassan Biyani Musa Mani da Nasi suna ta murna. Ga Shafi'u har ma Jamilu da Bello dan samu sun yi murna. Duk abokai muna yabawa da ma masoyan da ke ta murna. An yi aure na so da kauna yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon sa'adatu na ta ya ku murna. Sai dangi ina amarya zan zana cikin nazarina, abba har ummi gun amarya sarfili ne yake muku murna. Yan wada da malam Yahaya Abubakar da Shafi'i murna. Ga Abbasar da Anti Maryam Aisha Rabi'atu da murna. An yi aure na so da kauna yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon sa'adatu na ta ya ku murna. Har Hadiza Hannatu ummi ga Marawiya tana ta murna. Na kai har da Mafa Zainab Sa'adatu da Zakiya murna. Kai duba dukan familin nan kowa da kowa yana ta murna. Ta yi auren ta za ta zauna gidan miji dan ta raye sunna. An yi aure na so da kauna yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon sa'adatu na ta ya ku murna. Sani sanyo manyan aminai gare ni dan sun yi min murna. Yas fasaha da na ma'aiki Sa'adu yan Usman da murna. Ga Lawal har da Imrana Umar Bishir ma yi min murna. Isma'il har da Imamu Jamilu dan Alhaji da murna. An yi aure na so da kauna yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon sa'adatu na ta ya ku murna. Yan Nasir ya mini murna, Basiru na zai su mini murna. Yan uwana albishirin ku Khadija ta ce na muku murna. Ma'ana yar gari na tuge insha Allah uwar gidana ta yi murna gwarai musamman ta ce na gaishe ku a halina. An yi aure na so da kauna yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon sa'adatu na ta ya ku murna. Ya ilahi ka sanya hannu cikin zaman nan da za su fara, lamarin su ka tsaftace shi dan alfarmar abba ga zara. Ka rufa masu duk asiri dan manzo mai yawan bishara, dan mai sayin mai garin Madina ima ka ɗauka kalamarina. An yi aure na so da kauna yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon sa'adatu na ta ya ku murna. To anan za ni sanya aya da ƙara godewa Rabbi sarki da ya yi min baiwa ta waka idan na yi wasu su yi shauki. Shi kadai ne yake wa bawa iso ya kai duk wani mataki. Godiya gurin duk masoyan da ke du'a'i alamarina. An yi aure na so da kauna yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon sa'adatu na ta ya ku murna. Assalamu alaikum mai saurare naku har kullum Sarfil Usman 07043305595. An yi aure na so da kauna yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon sa'adatu na ta ya ku murna. An yi aure na so da kauna a yan uwana ta nuna murna, yanzu Umar ya zama angon sa'adatu na ta ya ku murna. An yi aure na so da kauna
sa'adatu na ta yaku murna.